An gargaɗi jami'an 'yan sanda da su kauce wa shiga dukkan wata ɗabi'a da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno CPML Yusufu shi ya yi wannan gargaɗi cikin jawabin da ya wa jami'an 'yan sanda da suka samu ƙarin mukami a hedikwatar 'yan sanda da ke birnin Maiduguri. Ya jawo hankalin waɗanda Allah ya ba wannan ci gaba. Ga wani daɗin aikin nan shine aiki ne wanda yake inda ya kai biyayya ka bi umarni ka kyautata ma al'umma to shimfiɗa ne na ci gaba. Manyan jami'an 'yan sanda da suka samu wannan ƙarin mukami sun samu liƙin taurari a kafaɗunsu ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda tare da dafawar muƙaddasan shi da kuma iyalai da dangin waɗanda aka yi ƙarin mukamin. CPML Yusufu ya yaba wa babban safeta janar na 'yan sandan Najeriya saboda irin goyon baya da yake baiwa jami'ansa, sannan ya jinjina wa gwamnatin jihar Borno saboda ƙoƙarin da take na mai da 'yan gudun hijira garuruwansu na asali. Na sake ma gwamnatin Borno godiya bisa ga irin taimakawa da take mana na fannin aikin gudunmawa ta kowane fanni su ne mana, mu kuma mu nuna adalci shine mu yi ma ƙasar mu biyayya, yi ma shugaban mu sufeto na general 'yan sanda biyayya, sannan mu kyautata ma al'umman wannan jiha domin ci gabansu. Ko shakka babu samun ƙarin mukami kan daɗa ƙwarin gwiwa a dukkanin matakai. Sabiu Malam Quick Action TV daga hedikwatar 'yan sanda da ke birnin Maiduguri.